kallon mu tare da sauraron mu barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Cycle. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye. Idan za a tunawa dai a cikin satin da ya gabata ne wani malamin addinin musulunci a garin Bauchi mai suna Dr. Idris Abdulaziz cikin hudubar da ya gabatar ya yi bayani kan fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma wasu mashahuran malaman addinin musulunci da suka gabata da wasu ke ganin tozaci ne a waɗannan bayan Allah. Kalaman ya janyo martani daga ciki da kuma wajen jihar Bauchi a yayin da aka samu wasu malaman addinin musuluncin suka zo Bauchi domin tabbatar da abubuwan da suke ji da kuma gani a kafofin sada zumunta. To kan hakan ne sai kwamitin tsaro na jihar Bauchi ya gudanar da zama domin tabbatar da cewa zaman lafiya da ke jihar Bauchi bai samu cikas ba. Alhassan Aminu shine kwamishinan 'yan sanda a jihar Bauchi ya shaidawa manema labarai jawabin bayan taron nasu. Saboda mahimmancin tsaro mun zauna akan abubuwan da ya kamata Bauchi State ta ci gaba a kai. A hakikanin gaskiya akwai 'yan abubuwa da suka tasowa manya guda biyu wanda 'yan ƙananan yara suke tasowa da nufin wai sara suka. Abin yana bata mana rai kuma yanzu dole mu ɗauki babban mataki a kai. Haka kuma game da magana addini mun yi magana sosai a kai. Mun fahimci cewa Bauchi State Allah ya yi mata darajar samun addinai da yawa, kuma a cikin kowane addini ma akwai bangare bai kyautu yadda wani ike yin nashi ya zo yana shafar na wani ba. Duk kowa yana da ikon ya yi addinin shi yadda yake so, amma da mutum zai ya kamata shi ya yi iya akan kanshi ya kyala na wani ya yi kayansa. So akwai mun yi maganganu da yawa, mun tattauna, sannan kuma akwai abubuwan da muka fito da su insha Allah da za mu zo kan wannan gabar yadda kowanne mutum zai san da cewa yana da mutuncin shi, yana da darajar shi, don addinin shi bai kyautu kuma wani ya soki addinin shi ba. Wannan shine muka tattauna a yau dinnan. Daga bisani na ji ta bakin masu ruwa da tsaki kan wannan batu. Barista Garba Hassan shine shugaban kungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a a jihar Bauchi, ga abin da yake cewa kan batun. Magana ne kawai wanda babu wani tashin hankali a ciki, magana ne wanda yake aka bata wata fasara daban. Kowane musulmi ya san ga matsayin Allah subhanahu wataala kuma ga matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani magana wanda zai zo ya zamanto ya daga hankali a ce Annabi Muhammadu kuma sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake dan gatan Allah. Babu wanda Allah yake so a cikin halitta, babu wanda Allah yake so kama cikin halitta kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, saboda haka Allah ne ake roƙo kuma ya biya bukata. Annabi kuma shi ake so. Kana da daman ma ka roki Allah ka ce ya Allah duk son da kake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamun abu kaza. Yawwa kace duk saboda kauna da so da kake wa manzo sallallahu alaihi wasallam. To kamun abu kaza ya Allah. Kaga duka nan in ka faɗa haka misali ka ba da matsayi wa Annabi domin babu wanda yake irin shi daraja. Haila yau na ji ta bakin malami a makarantar shari'a musulunci da ke garin Misau. Mai magana Ibrahim Ismail Imam Liman Katagum, malami a makarantar nazarin shari'a musulunci da tarbiyya da sauran kusa-kusai na Ahmadu Rufai da ke Misau. Hakika kamar wannan neman tada hankali da hana ƙasa zaman lafiya. Allah kuma ya gane da gwamnati ta dakile irin wa'annan neman tada hana zaman lafiya. Gama duk wanda ake taɓa wannan kowa iya da mabiya miliyoyi, ana daddannan su ne cewa a zauna lafiya. Gwamnati muke kira da ita ta haɗa kan al'ummanta a zauna lafiya. Abin da zai kawo zaman lafiya kuwa a hana wani zagin wasu. Ya raga ita ma gwamnatin jihar Bauchi muna kira ga ta dakile irin wannan abin kar ta bari ya dinga faruwa. Masu kallon mu tare da sauraron mu duka anan muka kawo karshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Cycle domin sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.